Zan sauka gata wannan to shi kenan. Barka ku. AKA bas lady ni ce nan ta kuna so sa su wa yadda ye. Haba marjadi second. Ye. Yaga men. Ko wai dan Allah ko ƴaƴan musulmi ne? Fakirai ne. Ayan fakirai ne. Gaskiya har ga Allah da ina da yare da namu wa'annan. Ta ba shi sai su fa. Ko sai zuwa su. A fin bi fa. Ku rage buri ku aure taraka. Wai ce maka mutane na aure. Ku rage buri. Wai me kuri maka ce za mu aura? In ka isa shan gani to light Allah and wasa wala sami mutan. Duniya ba ya lokaci ya kure. Wallahi ba sha biyar kai. Na gama zagin wani a WhatsApp ya gama zagi taras yanzu ya rama nashi. Na dinga mutu. To. Wurin ga mutane na suka follow ina 91 views ina 1067 don to ina so followers ina su karu kafin sauka sai in muku goodbye. Yanzu ake san yanke live. Zan wuce kan sai tura min 2,000 a wai ma bank. Kai yanzu ko yanzu ke so Zan yi mulki na yi bolt. da ki fita ne yanzu ke so ba na miki biyu ɗazu ba Na tura mai adashi to zan da ta kira ni wai daga kwasa kuma sai da ne gaskiya